Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar kullum sunana Sagar Musa, ga mu a cikin ajinmu na makoyi faso. Darasin da ya gabata mun tsaya a baki na ma, muna kawo baƙaƙi na kusugu daki-daki. Mun samu baƙin la ma. Baƙi na gaba shine baƙi na na. Baƙi na na. Na babba ga yadda take, ga kuma ita ma na ƙarama. Bambancin na babba da na ƙarama sanda ce kawai bambanci. Wannan sanda ne guda biyu a biciye ko a kaikaice haka, wannan kuma sanda ce guda ɗaya. Kamar yadda ita ma take, sai dai bambancin kowace inda sandar ta kalla ya bambanta da inda ta kalla. Wannan ga fassarar shi na babba da rubutun Burtaniya, ga kuma na ƙarama. Na babba, na ƙarama. Na babba, na ƙarama. Sai baƙi na o. Baƙi na o babba, ga ta yadda take, daman o ita mun yi ta, ɗalibanmu da suke bibiyan mu sun santa, mun yi ta a darasin da muka kawo na sababbin wasali na kusugu. To o ta shigo ga inda take zaune a cikin jarurar gaba ɗaya baƙaƙen. Mun samu baƙin la ma na o. Alhamdulillah mun samu baƙi guda 15. A, ba, ca, da, e, ka, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o. Ina mana fatan alkhairi, da fatan za a ci gaba da bibiyar mu, sannan kuma a danna mana like, a mana share. Mun gode.